أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته واقتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. farko godiya ya tambata ga Allah mai yawan gafara, Allah mai yawan tausayi, Allah mai yawan rufa asiri. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya taimake mu, ya rufa mana asiri, ya biya bukatunmu, kuma abin da muke nema nan duniya da kiyama Allah ya yi mana dalili. Bayan wannan muna salati zuwa ga annabinmu, annabin rahma, annabi ar-ra'uf, annabi mai tausayi, mai jinkai, mai kaskatarwa, wanda yake kaskatar da kanshi, wanda yake kauna al'ummansa duka da kowa ya shiga aljanna. Wannan annabi da iyalansa yardan Allah ya tabbata a kansu har ranar tashi alkiyama. Mun duka Allah ya ji tausayin mu. Al'umma, mun zo muku yau saboda tunasarwa bai da ƙarshe, kuma aikin Allah ba gajiya ba hutawa, kuma aiki Allah aiki wanda yake ba aiki wanda yake saya yau ya tashi, aiki ne wanda yake duk da muna cikin rayuwa, muna cin muna shan dare da rana, haka nan ya kamata alakanmu da Allah ya kasance. Kar mu yanka alaka mu da Allah tabaraka wa ta'ala. Ya kamata ko bai wuce muna himma, muna kokari yanda za mu karfafa alakanmu da Allah tabaraka wa ta'ala, yanda da mu yi mu samu yardan Allah, yanda da mu yi Allah ya so mu, yanda da mu yi mu samu nima Allah tabaraka wa ta'ala. Allah ya mana haka. Yau zance au gargadin da muka zo da shi shine batun kiyama, kuma wani bangare batun kiyama za mu yi. Ba mu yi abin da ya faru ranar tashi alkiyama. Kuma kiyama ya kamata mutum ya ji tsoron Allah, kuma ya san cewa gaskiya tsayawa gaban Allah tabaraka wa ta'ala gaskiya ne, kuma abin da ya tabbatar kawai labari ake bayar, saboda mutum ya shiri yadda dai ya kare lafiya wannan rana. Rana ne rana mai tsoro, rana ne mai fargaba, rana ne wanda yake batun soyayya, batun yawantaka, batun dangantaka duka ya baje. Yawma yafirru al-mar'u min akhihi, ranan da mutum zai gudu ya bar dan wansa, ko kuwa kanuwansa, ko kuwa kaninsa, ko kuwa abokinsa, ko kuwa buyansa. Wa ummihi wa abi, atama immansa. Mutum ya gudu ya bar immansa, bai jin tausayin immansa, balle ma ubansa. Wa sahibatihi wa bani, hatta ma matan shi wanda yake sunta soyayya matuka, bai kula da ita wannan rana. Diyoyinsa wanda yake bai so a taba su, hatta ma ko kuskure suka yi bai so a taba su. Wannan rana duka, wannan halayen nan duka ranar tashi alkiyama baka gani. Mutum ya gudu ya bar diyansa. Kuma wannan rana shine ranan da mace ko tana tare da ciki bai kai ko ina ba, imma wata daya ne, biyu ne, uku ne, hudu ne, to ta sauke, au mai ita ta sauke wannan jariri ba da sunta ba. A zo a gani mutum yana kwance kan kabari
yana kauna da shi ke cikin wannan kabari. Amma ba haka nan ba. Kuma kiyama ba ta tashi, in za ta tashi akan mutane waɗanda suke mutane masu barna. Kamar yadda annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake, la taqumu sa'a hatta ala shirar khalqillah. Kiyama bai tashi wa shi dai halitoti waɗanda suka kasance masu barna, masu cuta. Domin kafin kiyama ta tashi, Allah tabaraka wa ta'ala, kamar yadda wasu labarai ya zo mana, Allah tabaraka wa ta'ala ya turo wani iska wanda yake iska ne bai kashewa shi dai mutanen kirki. Mutanen kirki duka wanda wannan iska ya shige shi ya bar duniya. Shi ka gan kama ana bisa mutanen kirki har ya zo ya saura masu barna. Sannan Allah ya tayar da kiyama. Muna roƙon Allah, Allah ya ji tausanmu, Allah ya rufa mana asiri. Wannan rana shi ne ranar da ka gani mutum, ya laitani kuntu turaba, da an ce na kasance kasa ko raye-raye, da ya fi mini alkhairu wannan rana. Domin shi da kanshi ya san kaman ba yanda dai yi, azaban Allah tabaraka wa ta'ala ya tabbatar hakan mai shi. Sasa yana kauna da shi da kanshi ba mutum ba, da ya fi masa alkhairi. Amma da na sani bai kai ko'ina, idan da na sani ya tabbatar, kuma alƙiyama da na sani na ƙiyama bai da alfani. Muna roƙa Allah, Allah ya rufa mana asiri. Abu Huraira yana rawaita mana hadisi, yana gaya mana cewa idan Allah ya tambata a kansa da duk sahabai wanda ya bi annan Muhammad da gaskiya. Yana gaya mana cewa ya samu hadisi wurin annan Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yana gaya mana sab'atun yudhilluhumullah yawma la dhilla illa dhilluh. Wai akwai wasu mutane guda 7 waɗanda da su samu inuwa Allah, inuwan arshin Allah tabaraka wa ta'ala, ranan da ba samun iska, ba samun inuwa, shi dai wannan inuwa arshin Allah tabaraka wa ta'ala. To irin wannan mutane me suka yi, su wane ne? To ya kamata mu gane, idan kana cikin ɗaya daga cikinsu, mutum ka sa himma, ka sa kokari, kuma ka rika haka har ka bar duniya ta game da Allah tabaraka wa ta'ala. Idan ba ka ciki ɗaya daga cikinsu, to ya kamata ka sake, ya kamata ka soma aiki. Duk da kana cikin rayuwa har wa yau ba ka bar wani abu ba, ya kamata ka yi himma, kai kuma ka shiga ciki. Ka yi kokar ka samu kanka cikin ɗaya daga cikin irin wannan fadalan da wannan mutane da su samu. Farkon mutum shine imam adil, shugaba mai adalci. Kuma shugabanci daban ne, kuma shugabanci ya fi juna. Akwai wanda shi imami ne cikin masallaci, akwai wani sarki ne na gari, akwai wani sarki ne na kauye. Kowa da shugabancin da yake, akwai wani cikin gidan shi yake cin shugabancin shi, akwai wani cikin makaranta yake da shugabanci, akwai wani cikin aiki yake da shugabanci. Kowa ya san shugabancin da Allah ya dora masa. Kowa ya kasance mai adalci. Domin adalci abin ga riga ne na Allah tabaraka wa ta'ala, kuma duk wanda ya yi wannan shi ya samu yardan Allah tabaraka wa ta'ala, shi ya samu wanga ni'iman da Allah yake nuna. Shi ne inuwan Allah tabaraka wa ta'ala, inuwan arshi Allah tabaraka wa ta'ala.
ranar karshe. Domin akwai mutane da dama, au shugabanni da dama azzalimai ne, ba su adalci idan kai ba ka cikin komai, kai kaskatacce wanda bai da matsayi cikin rayuwa. Ba a gan shi a nuna mai hannu, sai wani rigima ya shiga tsakanin kai da wanda ke da matsayi, sai a ɗauki gaskiya a ba wanda ke da matsayi. To irin wannan halayya idan yana tare da shugaba, to irin wanga rahma, wanga tausayi bai samu ranar tashar kiyama. Kuma ana gaskiya gashi karara, sai a ɗauki a ba wani, kamar wani tarihi ya zo, wani ya sata dabban mutum, yana tare da shanu, shi ce diyan shanu shine diyan, ya sunan shi, doki, ana sunan doki muke wahala kaɗan nan ya bace mana, Allah ya rufa mana asiri. Mana me shi ya sata diyan doki, wai wannan diyan dokin nan shanunsa diyan shi kenan. Ya zai kasance shanu diyansa ne abin ga dokin karama ko dokin karami, dokin kankani, ya ba kowa mamaki. She aka kai wurin alkali. Farkon alkalin da aka nuna mai kudi, shi ya ce kama ya kasance haka nan, me zai hana ce kaman shanu ya haifa doki, me zai hana? Shi ya karbi kudi, ya ba mai arziki gaskiya, bai yi ba, sai aka kai wani sarki kuma, aka je wurin shi, aka nuna mai kudi, sai shi ya ce kaman a dakata, ya zo ya karbi kudi shi, amma ba yanzu ba, ya rika kudi shi, ya zo ya fito. Malam sarki bai fitowa, daga can sarki ya fito, da sarki ya fito aka ce mai kaman me yasa kabar muka jinkirta muna neman ka, ce kaman ina haila ne, sai ce wato namiji yana haila, mamaki, ba mu taba ji ba. Sai ce to ni nawa haila na kake mamaki, ba ka mamaki a ce kaman shanu ya haifa doki, ni nawa bai maka mamaki ba, wannan bai maka mamaki ba, nawa zai maka mamaki. Daga wurin malam fira ya kare. Inda namiji bai yi ya yi haila, ya shanu zai haifa doki? To irin wannan shugabanci da irin wannan rashin gaskiya yayi yawa yanzu, muna wahala shugabanni ba gaskiya, ko ina ka dora ma mutum malam sai barna da yaudara. Muna roƙon Allah ya shirar da mu. Sa mutum na neman yana neman irin wannan rahama wurin Allah tabaraka ta'ala, shi ya zama shugaba wanda yake da adalci, yana kula da mutane, yana kula da gaskiya, yana kula da al'umma, sannan ya samu wannan rahama na Allah tabaraka wa ta'ala ranar tashar kiyama. Na biyu shine
ashab nasha fi ibadatillah, yaro ne au samari ne ya tashi kan ibadan Allah tabaraka wa ta'ala, bi mana yana da karfi da lafiya ya yi barna, ya yi sakawa, ya yi sata, ya yi zina, ya shiga nan ya fita nan, malam ya je su wurin rawa da wurin shakatawa da wurin farfaro ba ruwan shi ya yi, amma ya san cewa kamar inda yana da karfi ya yi wannan ababa bai da karfi azaban Allah tabaraka ta'ala, bai da hankurin azaban Allah tabaraka ta'ala. Inda ya samu karfi ya yi wannan barna bai da karfin da zai yi hankuri da azaban Allah tabaraka ta'ala, sai ya bari irin wannan duka ya kama Allah tabaraka ta'ala yana ibada yadda ya kamata. Innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Allah ya ce samaruka ne, matasa ne, sun rika Allah tabaraka wa ta'ala, sun nuna ma Allah gaskiya, sun yarda da Allah tabaraka wa ta'ala, sai Allah kuma yarda da su, ya shiratar da su, ya sa suka kare da yardansa. Muna roƙon Allah, Allah ya sa mu cikin irin wannan matasa. Yasa kowane samari, kowane budurwa, kowane mutum ya rika Allah tabaraka wa ta'ala, ya tashi yarantakansa, matasansa, har ya zo ya yi girma yana rika da Allah tabaraka wa ta'ala, shi ya samu irin wannan kyauta na Allah tabaraka wa ta'ala, ya samu irin wannan ni'ima na Allah tabaraka wa ta'ala ranar tashar kiyama, ranar da ba samu wata inuwa ce da inuwan arshin Allah tabaraka wa ta'ala, kuma ba wanda zai shiga karkashin wannan inuwa ce wanda ya samu kansa cikin irin waɗanga mutanen da aka gaya mana, au anzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana game da su. Muna roka Allah, Allah ya sa mu cikin irin wannan matasa. Na uku shine samari ko kuwa mutum ya zamna kurum au ya so zama yana tunani batun Allah tabaraka wa ta'ala, yana tunanin mamakayin Allah, yana tunanin ni'imomin da Allah ya mana, ya maimaye mana, duk da wannan muna fita bayan Allah tabaraka wa ta'ala. Yana wannan tunani, yana wannan lissafi, yana zaune, yana da lokutan da yake zama yana irin wannan sunan shi tunani. Yayi tunani, yana gan laifinsa, yana gan laifin al'umma waɗanda suke cikin irin wannan halaye wanda yake bai dace ba, wanda suka fita bayan Allah tabaraka wa ta'ala, waɗanda suka fidda kansu, bi mana duk wanda ya fita bayan Allah tabaraka wa ta'ala kamar ya fita silara ne, kamar me ya fita silara, saboda a lokacin da annabi Adam alayhi salatu wassalam ya fita bayan Allah tabaraka wa ta'ala, ya saba ma Allah tabaraka wa ta'ala, me ya kasance? Shi da matan shi kayansu ya fita a kansu, ka saurar silara. Wannan na nuna mana cewa duk wanda ya saba ma Allah yana tafi silara ne, alhali yana sammani kama yana tare da tufafi. Muna roka Allah, Allah kar ka sa mu fita bayanka. Sasa irin wannan mutum ya samu ya zamna, au yana zama, wannan ya zamo al'adansa, yana nan sai je zamna yana tunanin Allah, yana tunanin ni'omin Allah da albarkun Allah da tausayin Allah da yafewan Allah da ni'imomin da Allah ya yi mana ba mu yi mukidiya. Bayan wannan muna masa sabo, ba mu gan Allah komi ba. Kaga mutum na tsoron mutane,
in dai yi wani kuskure, zai yi wani sabo, yana tsoron ganin mutane, yana tsoron idon mutane, amma ba ruwan shi da Allah, wanda alimun bi zati sudur, duk abin da ke cikin zukatanmu ya sani, ya lamu khawa'inatal a'yun ma tukhfi sudur, duk abin da atama idanuwa zai yi magana a fahimta ya sani. Alimul ghaibi wash shahada, wanda ya san ilmi na gaibi, wanda abin da ba mu gani da abin da muke gani duka yana da sanin shi. To irin wannan mutum, a irin wannan Allah, ba tsoronsa, ana ganin dama. To wannan samari, a wannan mutum, a wannan buduriya, a wannan mace, ta bar irin wannan ababa duka ta kama Allah tabaraka wa ta'ala. Yana zama, yana tunani, har yana kuka saboda irin wannan. Shi da kai yana gan laifinsa, yana gan ya sunan shi, yana gan taksirin shi, yana gan kaman bai kokari wurin ibadan Allah, bai kokari wurin bautan Allah tabaraka wa ta'ala. Shi saboda wannan zaman nan, shi sake yana zo cikin rayuwansa, har ya gamu da Allah yana cikin wannan hali. Inji annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yana cikin wannan iska, ya samu kanshi cikin wannan iska ranar tashar kiyama. Allah ya sa muna cikin wannan mutane. Sa'an nan na hudu, wanda samarin da wanda zukiyansa na tare da masallaci ko bai wuce, bi ma'ana shi ko bai yaushe hankalinsa na cikin sallah guda biyar, bi ma'ana ibadan Allah tabaraka wa ta'ala. In yi sallah azafar, hankalinsa na kan lasar, ba shi dai an zo an tuna masa kaman lokacin sallah ya kai, ko kuwa ya zama har lokacin da ya gan dama sai zo ya tara duka ya yi. Ba irin wannan mutane annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake fadi nan gaba, waɗanda suka kula da lokutan sallah suna bar komai saboda sallah. In lokacin sallah ya kai, ba abin da zai hane shi zuwa sallah, ya bar komai domin ya saka wannan lokaci na khassisan lirrabb, wannan lokaci na Allah ne ba na kowa ba, kuma ba abin da zai tare ni da wannan. Ya bi wannan har ya bar duniya, yana kula da sallah tabaraka ta'ala. Inna salata kanat ala al-mu'minina kitaban mawquta, ya san kamar sallah ba yin ta a karbi, sai dai an yi ta a cikin lokacinta. Kuma ya san alfanin jama'a, idan yana kusa da jama'a bai wasa da mai sallan jama'a. Kuma sabtan masallaci bai wasa da mai sabtan masallaci. Wa man yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwal qulub, duk waɗanda suke daukaka ibadun Allah tabaraka wa ta'ala, shashin ibadun Allah tabaraka wa ta'ala, suna daukaka, suna girmama, to su ne masu tsoron Allah tabaraka wa ta'ala, kamar yadda Allah tabaraka wa ta'ala yake gaya mana. Duk wanda yake girmama masallatayya, yana girmama wuraren ibada, yana girmama ibada, ba Allah tabaraka wa ta'ala yake ba shi da kanshi yake girmama ba, yana girmama Allah tabaraka wa ta'ala. To wannan na nuna tsoron Allah tabaraka wa ta'ala. Yasa wanda ya samu irin wannan siffa wanda yake masallata, siffa wanda yake masu ibada, siffa wanda yake masu tsoron Allah tabaraka wa ta'ala, shi ya samu wannan nima Allah tabaraka wa ta'ala. Na biyar, shine wanda suka kasance masoyai guda biyu, matasa guda biyu, budurai guda biyu,
mata guda biyu, mazaje guda biyu, ko kuwa sun fi haka, sun so juna saboda Allah tabaraka wa ta'ala. Ba su gamuwa sai dai abinda ke da alaka da Allah tabaraka wa ta'ala. Ba su rabuwa sai dai da alaka Allah tabaraka wa ta'ala. Bi mana ba su zuwa inda barna yake. Halayensu duka, zamantakewansu duka batun Allah ne. Domin komi ya kamata mutum ya aje Allah gaba. Wannan dole ne. Bai yiwa mutum ya gaya maka cewa cikin business ai yayi komai, cikin kasuwanci ai yayi komai. Don wurin ba batun Allah ba. Ba batun Allah. Don muna da irin wannan mutane zamanin ga. Wai idan ka saya batun Allah kai wahala yau. To wahalar duniyan nan nawa ne? To bari a gaya maka, Allah na gaya maka inna yawman inda rabbika ka alfi sana. Rana daya wurin Allah tabaraka wa ta'ala nan ga shekaru nawa? 1,000 years. Rana daya wurin Allah tabaraka wa ta'ala kaman gari zai waye a ce kaman dare yayi. Wurin Allah tabaraka wa ta'ala mana ranar tashar kiyama kenan. Nan ga yanda muke kidiya shekara daya, biyu har shekaru 100 sannan dare yayi ranar tashar kiyama. Sa irin wannan nan ga duniya 100 years ka jima fa ko kuwa idan ka kai 60 ya kaso magajiya. 60 years mutum ya so magajiya. An so ma hana mutum abinci, wasu abinci, wasu dadi an so ma hana mutum. Kaya aka sa bai karban mutum. Ka sa kaya ko yara sun duka maka kaya bai karban ka. Bayan 60 years. Kuma wannan 60 years nan in za mu kidiya da car ya kai ranar tasar kiyama ya kai rana 7 mana ya kai 7 hours ranar tasar kiyama. Wannan shekaru. To idan aka ce ma kiyama za ka kasance cikin azaban Allah rana daya, to kasance wannan ga shekaru 100 kenan za ka yi cikin jahannama. To sasa kar mu bari duniya ya rudar da mu, gode ma Allah kadan da Allah yi mana, sai mu rika Allah da kyau, mu kasance waɗanda za su so juna saboda Allah tabaraka wa ta'ala, ba su barna, ba su cin mutunci mutane, ba su munafinci, ba su hasada, ba su zunde-zunde, mana ba abin da zai fito cikin bakinsu sai abin da Allah ya yarda da shi, abin da za su samu lada. Ba ruwansu da mutane. Idan ruwansu zai kasance ma mutane, sai dai abin da zai amfanar da mutane nan duniya da ƙiyama. To, idan mutane suka so juna haka, in ji Allah tabaraka wa ta'ala al-akhilla yawma idhin ba'dhum li ba'din adu. Masoyai nan duniya wanda suka so juna nan duniya, bi ma'ana ba su amfanar da soyayyansu ranar tashar kiyama, a sai soyayyansu ya kasance soyayya na Allah tabaraka wa ta'ala. Amma idan ya kasance soyayya na business, wannan nan ga zai saura. Kuma in ji Allah, wai sun duka su yi fada ranar tashar kiyama, sun kasance makiyai juna ranar tashar kiyama, shi dai waɗanda nasu ya kasance na Allah tabaraka wa ta'ala, na tsoro Allah tabaraka wa ta'ala. Ya wailata laitani lam attakhidh fulanan khalila. Haka za su gan juna, za su gan laifin juna. Me yasa idan ya doki wanga shegin mutum mai barna? Me yasa naje na doke shi abota? Ya kasance abokina ko masoyina, ga inda ya kai ni. Kuma dokan abota ko dokan abuya yana da alfani sosai idan ya kasance na tsoron Allah tabaraka wa ta'ala. In ya kasance na Allah tabaraka wa ta'ala yana da muhimmanci sosai. Domin alƙiyama ta zo ta kai masoyai sun amfana da juna.
sun cete juna ya rata sarkiyama. Domin wannan rana arne ko masu barna za su yi kauna cewa da suna da masoyai masu tsoron Allah tabaraka wa ta'ala. Wa ma lana min shafi'in, aka Allah ce wa ma lana min shafi'in wala sadiqin hamim falau anna lana karra fa nakuna min almu'minin. Suna kauna, kaga arne yana kauna, kaga mai barna yana kauna, da yana da aboki wanda yake mai tsoron Allah tabaraka wa ta'ala, ya kasance mai tsoron Allah tabaraka wa ta'ala, she ya cece shi, ya rufa masa asiri, ya fidda shi cikin wahalan da yake ciki, domin Allah ya zo ya kai Allah yana ba masoyai hanya, duk wanda yake da masoyi yana cikin wahala ya fidda shi. Amma waɗanda suka mutu kan la ilaha illallah, ba mushrikai ba, ba masu bautan turu ba, ba masu boka ba, ba masu barna ba, a'a, waɗanda suka mutu kan tauhidi, sai wani abu ya kasance saboda wannan abu sun shiga wuta. To wannan mutane idan suna da masoyai waɗanda suke cikin aljanna, ya zo yakin wani lokaci Allah ya ba da hanya a fidda su. To wannan fiddawa waɗanda za a fidda su cikin jahannaman nan, masoyi za su fidda juna cikin jahannama, sai ka gan arni yana kauna a ce kamar shi kuma da yana da masoyi, sai ka gan wanda kuma ya kasance bai da aboki, domin shi kullum yana da gaskiya, sai bai samun aboki, kullum bai kuskure, sai bai samun aboki, ba ta samun abuya. Inda kullum ba ki gan laifi, kullum ko menene kika kasance kika yi, kina da gaskiya, ko menene mai gaskiya ne, to ba ka samun aboki, ba ka so a taba ka, ba ka so malam, ba ka so a ce kaman wani abu ya same ka, wani ya tone ka, wani ya yi maka siya, wani ya yi maka za, ba ka samu aboki, ba ka samu abuya. Idan ka mutu kan wannan, shi ba ka samu dace ba, to ka yi wannan da na sani. Amma lana min shafi'in wala sadiqin hamim, da na samu aboki mai tsoro Allah yau, wanda ke cikin aljanna, da ya fidda ni yau. Shi kana kauna a ce kamar da an komo da kai, ka zo ka samu aboki, ka samu abuya mai tsoro Allah. Mabai. To Allah ya rufa mana asiri. Yasa wannan mutane guda biyu wanda suka so juna saboda Allah, ba su rabo sai dai da Allah, ba su gamo sai dai da Allah, ba su jin sai dai da Allah, malam, su kuma suna da irin wannan ni'ima na inuwan Allah tabaraka wa ta'ala. Sannan yaro wanda yake ausamar, wanda yake mace kyakkyawiya mai arziki, ya bukace shi, ta bukace shi, sai ce inni akhafullah, ina tsoron Allah tabaraka wa ta'ala. Ga karfi, yana da karfi, yana da sha'awa, ya iya yi, amma ya kama, domin ya san cewa kamar yana da karfin sabo, amma bai da karfin da zai yi hankuri da azaba Allah tabaraka wa ta'ala. Shi ce kamar inni akhafullah, ni ina tsoron Allah tabaraka wa ta'ala. Sai ya fidda kanshi, kamar yadda annabi Yusuf ya kasance, shi ya samu soyayyen Allah tabaraka wa ta'ala, Allah ya so shi, ya yarda da shi, kuma rayuwarsa yayi kyau duniya, kuma yayi kyau lahira, insha Allah. Me Allah ya ce mai? Innahu man yattaqi, haka Allah ya ce, innahu man yattaqi, duk wanda ya ji tsoro Allah wa yasbir, sai yayi hankuri cikin ibada Allah, yayi hankuri cikin tsoro Allah na, yayi hankuri da duk abin da zai same shi cikin rayuwarsa, fa inna Allah la yudhi ajra al-muhsinin, Allah shine mai sakayya, kuma bai tozatar da sakayyan da zai yi mishi. Sasa duk wanda ya ji tsoro Allah
cikin wannan wurare shi dai ya samu inuwan Allah tabaraka wa ta'ala. Na ƙarshe shine rajulun tasaddaqa bi sadaqa fa akhfaha hatta la ta'lam shimaluhu ma yunfiku yaminuhu aw ma tunfiku yaminuhu. Wanda yayi sadaka ko yana alkhairi yana boyewa. Mana yana sadaka amma abin da ke hannunsa na dama hagu bai ganewa, bi mana yana boye alkhairunsa bai bar kowa ya ji. To nan ikhlas ake neman muna, ibtigha wajhillah. Kuma ba su man wala adha, ba su cuta, kuma ba su nuna musu kamar in ba da mu ba da ba ku kasance mutane. Ba irin wannan mutane allazina yunfikuna amwalan fi sabilillah thumma la yutbina ma anfaqu mannan wala adha. Allah ce waɗanda suke alkhairi suna kyauta kuma bayan kyautansu ba su biyo da kyautansu da zargi da ganin laifinsu saboda su yi musu alkhairi. Me shi na gan laifin me shi, me sa me shi kaza, na ba ka arziki yi kaza ne, ka je ka yi kaza, in ba da mu ba da ba su kasance kaza, mu muka taimako su. To hatta ma ka yi ma mutum, shi ka zo kana bukata bai yi maka ba, shi ka yi magana kana so kowa ya ji kamar kai kaza kaza kaza, to ka rushe da aikinka duka. Ka yi saboda Allah ne, ba ka yi saboda a rama maka ba, a saka maka ba. Allah shine mai sakayya, innama nut'imukum liwajhillah. Muna muku alkhairi, muna ciyar da ku, muna tufatar da ku saboda Allah tabaraka wa ta'ala ne. Mutum ya sa wannan cikin zukiyansa. La nuridu minkum jaza'an, ba mu neman wani sakayya a wurinku, wala shukuru, bai lima wani ya sunan shi godiya abadan. Domin me, inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira, domin muna tsoron rana wanda yake in baka da wani guziya, baka da wani alkhairi, baka samu rahma Allah. Wannan rana muke tsoro, abin da yasa muke tara makanmu alkhairi gobe kenan, ba saboda ku muke yin ba, saboda Allah tabaraka wa ta'ala muke yi. To me shi au wannan mutane suna irin wannan alkhairu saboda ikhlas, saboda Allah tabaraka wa ta'ala, ba ruwansu da kowa, ba ruwansu da yabuwa, ba ruwansu da sakayya. Domin zamanin ga mun zo mun kai lokaci a zamani wanda yake in ba ka yi ma mutum alkhairi ba kariya ne, bai yi maka. In ba ka yi ma mutum ya gane kamar wani ya kaza ya taba yi mini kaza, ko kuma ni mai kaza ya yi mini kaza, to wannan ya saura zamanin mu. Amma mutum ya buga kirjinsa ya taimaka ma dan wansa, ya ji tausan dan wansa, ya ji tausan al'umma, abadan, sai dai a yi masa sai ya mayar, ko ya yi sakayya. A'a, idan wannan za mu kasance, to mu yi wahala mu kai kiyama ba mu da komi wurin Allah tabaraka wa ta'ala. Mu kasance waɗanda suke yin saboda Allah tabaraka wa ta'ala, kuma ba sai dai a yi musu ba sai su yi. A'a, muna roƙon Allah ya ji tausan mu, ya sa mun duka kowa ya samu wani abu a cikin waɗanga ya shiga ciki. In ba ka shiga cikin shugabanni masu adalci ba, a same ka mai kula da ibadan Allah tabaraka wa ta'ala, a same ka cikin ibadan Allah kana da masoyinka, kuna taimaka ma juna wurin ibadan Allah tabaraka wa ta'ala, kuna taimaka ma juna yanda za ku yi ku kare lafiyar duniya, ku kare lafiyar kiyama. A same ka kuma duk abin da ya zamanto abin shawa
abin yaudara, abin zina, abin kaza, kai nisa da irin wannan ababai. A same ka masu kyauta, masu alkhairi, a same ka mai alkhairi, a same ka mai kyauta, a same ka mai jin tausan bayin Allah tabaraka wa ta'ala. Idan wadanga duka ba same ka daya daga ciki ba, kasancewa kaman kiyamanka ya yi ban tausayi. Kiyamanka ya yi ban tausayi. Muna roƙon Allah, Allah ya sa muna cikin waɗanga ababa. In ba mu ciki, Allah ya sa daga yau mu yi kokari mu shiga daya daga cikin waɗanga. Ba dole bane a same ka cikin duka. Ya kamata kai kuma a same ka daya daga cikin waɗanga halayya, waɗanga siffofi, saboda a samu dace nan duniya, a samu dace kiyama. Muna roƙa Allah abinda muka faɗi Allah ya sa albarka, inda muka kuskura Allah ka yafe mana. Muna roƙa Allah ya ji tausan mu duniya da kiyama, mu rufa mana asiri. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اجعل أعمالنا صالحة والوجهك يا رب خالصة ومن الرياء مخلصة، ولا تجعل فينا ولا منا شقيا ولا محروما برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.